kasance da tashar S Mega TV da ke kan YouTube, sannan ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun update da zarar mun ɗora sabon bidiyo. To, assalamu alaikum. Akwai wani mining na wata wallet mai suna ASB. To, wannan wallet ɗin dai ta zo duk da dai bata girma ba, amma tana kan hanya. Kuma alhamdulillah akwai token ɗinsu wanda yanzu haka ake kan mining ɗinsa. To shi yasa na ce bari na tunasar da 'yan uwa duk wanda ya ga yana da interest a kai, to ya hanzarta zan sauke link ɗin ko kuma ya biyo ni inbox domin na nuna masa yadda abin yake. Yawwa, wannan wallet ɗin kun ganta nan, gata ASB. To da zarar ka shiga cikinta ka gani nan shi ne home ɗinta. To ka ganta nan ga token ɗin da suke kanta. Wannan duk yanzu still ma ana trading a cikinta, za ka yi yin deposit, ka yi trading, ka yi duk wani abu. Da zarar ka shigo za ka danna nan dashboard ɗin nan, a nan za ka ga abin da za ka yi claiming. To abubuwan da suke mining ma guda biyu ne. Akwai wannan token mai suna USH ɗin nan, to ana claiming ɗinsa. Shi ma za ka danna nan, already na riga na yi claiming ne, ga time nan yana tafiya. Sannan shi ma ga nasu nan ASB ɗin, shi ma already na yi claiming ɗinsa sai nan da 23 hours 54 minutes. Sannan za ka iya dawowa nan home ɗin domin ka ga yadda trading ɗin yake, ga yadda kasuwa take reading nan, ga shi token ɗin nasu ASB. To ga shi nan ko yanzu ma za ka yi trading a kansa, za ka iya siya, za ka iya siyarwa. To gaskiya wannan dama ce mai kyau, domin shi duk token ɗin da aka ce na wallet ne, na exchanger ne, to gaskiya suna yin da iyayensu domin su ga sun ga ya girma ya je wani mataki. Duk wanda da yake da interest zai iya min magana. To ga wanda yake da dama, ga link nan zan sanya muku shi, sai ku danna.